me za mu ce da wannan gwamnati Allah ya tsine mata albarka. Mu je zuwa farin sarki kwankwaso an gugurin salamatu dan Musa. Autan BBC Online TV. To malam da farko menene sunanka? Da farko dai sunana Ismail Sali. Kai dan kwankwasiya ne? Gaskiya ni dan kwankwasiya ne sosai. Za ka iya faɗa mana ayyuka biyar da kwankwasiya a Kano lokacin da yana gwamnan Kano? Gaskiya zan faɗa aiki, in ka ce min ma na faɗi 10 zan faɗa gaskiya. Aiki na farko wanda kwankwasiya iya sani na farko ya ba da ilimi kyauta a Kano. Sannan ya ba wa marasa ƙarfi jari. Sannan kuma an yi auren zaurawa. Sannan kuma ga gadan nan ta kawo da ita ma da aka yi. Akwai gada ta gadon kaya wadda aka yi. Akwai gada ta kofar Nasarawa. Sannan kuma ya kawo hanya na ci gaba wanda mutum in ya gama karatu ko da ba shi da yadda zai ɗauki nauyin kansa, harka ta scholarship wanda da yawa mutane da yawa. A makocin gidanmu ma akwai wani shi ma kwankwasa ya ba shi scholarship, ya gama ma Maryam Abacha a yanzu haka. Yawwa gaskiya ne, muna godiya. Mu je zuwa farin sarki kwankwaso. To da farko menene sunanka? Sunana Muhammad Tijjani Ibrahim Ba'i wanda aka fi sani da Amir Kabuga. Ce to kai masoyan kwankwasiya ne? Ɗan kwankwasiya ne, jini da tsoka. To me kake tunanin idan Dr. Rabi'u Musa Kwankwasiya ya karɓi wannan ƙasa, me kake tunanin zai wa al'umma? Insha Allah muna sa ran in injiniya Rabi'u Musa Kwankwasiya ya shi wannan ƙasar za mu samu ci gaba irin na price control a harkar ilimi, za a taimaki 'yan talakawa su zanto sun zama wasu, a kai su ƙasashen waje a zai mana university, irin rashin fitilu na kan tituna, irin ilimi ya lallace ba firamare ka ga irin abin zama babu, ba free education, ba closet na kaya da ake ce da mutane. Insha Allah muna fata injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo za mu samu sauki. Sannan yanzu ga wani abu da ya tashi a Najeriya, ana biyan naira 30,000 a university, yanzu ana nema a mai da shi naira kusan 100,000 zuwa 500,000. Muna fatan insha Allah Kwankwaso ya zo za mu samu canji insha Allah. Allah zai buɗe hannunsa. To muna godiya. To masha Allah. Wannan shiri da kuka kalla zai ringa zuwar muku a tashar Autan BBC TV da ke YouTube channel duk ranar Juma'a.